Assalamu alaikum ta'ala wa barakatuhu jama'ar musulmina. Jama'ar musulmina. To wannan da kabarin wani bawan Allah ne. Kabarin wani bawan Allah ne, ka ganshi nan inda wuta take ci dare da rana ba ta lokaci. To mutum ya kiyaye rayuwar shi ta duniya. Wannan kabari ne na wani bawan Allah, da daddare haka da sai haka ba ta rana ba ta dare. Kuma ruwa bai ya kashe ta. Ka manna gangara. Can da aka koma ka ɗauko can wajajen inda yake can ramu haka dai kawai yayi. Ga nan da artas da rasta Gashi nan mu ne da artas da rasta, to mutum ya kiyaye rayuwar shi ta duniya. Wallahi alazim wannan kabari ne ya kama sak dare da rana haka yake ci. Wallahi tallahi mutum ya kiyaye rayuwar shi. Kun ga rayuwa abokina na wajen ba ita duka ita ce, je da dare na nan tana ce na Allah jinan wajen ci take amma bakka ne.